matsalolin shaye-shaye ga mata. Naira 200, naira 1000 wani ba zai baka kayan maye ka karba ka sha ba. Ba duba batu kuma na matan aure ma bayan 'yan mata sun kwace akan shaye-shaye fati. A matsayin ki na mace don kuma na gwagwarmaya, wani kira zaki ga matan aure da su wa'innan 'yan matan yadda suka kwace a wajen shaye-shaye? Shine su daina shaye-shaye ko dan tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda yanzu yaro ya taso ya ga kina yin abu ko kin kwaɓe shi akan shi ya daina, ba dainawa zai yi ba. Ya ga ke kina yi to ta yake zaki ce mishi ya daina? Ai ba zai yi hakan ba. Su kuma mata ko dan goben su, dan wannan shaye-shayen yana iya janyo miki ki zauna ba aure. In kina shaye-shaye wani namiji ne zai zo ya neme ki zama uwar 'ya'yan shi. To ba duba batu kuma na kan shi anko, zaki ga cewa lalle mace bata da naira 10,000 da za ta sayi anko, za ta je ta kai kanta ga samari a yi amfani da su a ba su kuɗin siyan anko. Ya maka kwaɗayi ne. Saboda in baka da shi me yasa zaka je ka nema a yi amfani da kai a baka kuɗin anko? In baka da shi kai haƙuri ka sa abin da kake da shi. To amma matan ne sun ce su lalle anko fitan kunya ne. Shi yasa na ce kwaɗayi ɗin ne. Kaga kamar ni yanzu dan ban da abu ba zan ce wa saurayi ya bani abu ba. In ina da shi zan yi, in ban da shi iyayena suna da shi su in ba shi da shi zan haƙura in sa abin da Allah ya hore mu. Amma wasu sabida anko sai mutum ya je ya bada kanshi sabida anko kawai. Gaskiya a tunanina hakan ba daidai bane ba, kuma kwaɗayi ke janyo haka. Kuma wata ma za ki ga cewa idan an yi tuwo a gidansu ba sai da kira wani saurayi ko kuma ta je wajen mai shago ta ce dan Allah a bata indomi. Shigo mai shagon nan ba zai bata indomi kai tsaye ba, sai ya nemi wani abu a gunta. Wannan ma da illolin kwaɗayi ne gaskiya. Abin na ga ya baki matuƙar dariya. Abin da ke faruwa ne.